an samu matsala babba. In dai har ta tabbata wannan bidiyon ba AI bane ba kuma wani ne ya zauna yayi editing ba, to lallai za mu ci ai babu bukatar ma sai mun ce an samu matsala. A wajen taron APC guda, a wajen Congress, wajen taron APC tsohuwa da sabuwa, mai girma gwamna ya ce Najeriya a ce sai Kwankwaso. To da bukatar ma mu zo mu ce akwai matsala, ai babu wannan bukatar. In dai har ta tabbata haka ne, to wallahi sai an sake zama. In dai har ta tabbata wannan bidiyon da gaske ne, to akwai zama, sai an sake zama. Dama akwai bukatar zaman, saboda yan social media mai girma gwamna ba kwa zuwa ku faɗa mai girma gwamna ra'ayin yan comment section. Idan kuka zo kuka yada manufar mai girma gwamna kuka ce ga abin da mai girma gwamna ya ce, to ba kwa koma ku ce mishi okay mai girma gwamna to ga fa abin da yan comment section suka ce. Akwai matsala, don haka ya kamata a gyara. Akwai matsala, tsakiya ta bude, a zo a gyara. A'a, ba a faɗa mai girma gwamna haka. To in dai a haka za a tafi, to kun ga tun yanzu irin matsalar da za a ci gaba da fuskanta ke, ko ake ma fuskanta kenan. To akwai matsala. Mai girma gwamna, in dai wannan bidiyon da gaske ne kai ka faɗa a gaban ka aka yi, kafi mu sani. Editing ne, AI ne, ba mu sani ba tunda ba mu je wajen ba, amma mun ga bidiyo ga abin da ya ce. To in wannan bidiyon gaske ne, to mai girma gwamna akwai matsala, ya kamata a gyara. Yan social media ka ba su wani platform ko ka ba su wata dama da za su dinga zuwa suna faɗa maka ra'ayin yan comment section. In kuma an ba su zuwa ne ba sa yi, to yan social media mai girma gwamna ba ku san aikin ku ba ku yin aikin ku yanda ya dace, sannan kuma kuna cin amanar mai girma gwamna. Allah ya sa mu dace.